Aminu ba na son na rasa ka. Don Allah ka min alkawarin za ka dawo ka aure ni. Yan matanka da suke cikin gari wanda suke son ka, kai kuma ka zo ka makale a wannan alkawari. Mun san me ka gani a jikin yarinya. Haba Salma, kake karya min zuciya mana. Me yake saka ki kuka? Dan Allah dan Annabi ki hakuri ki share wannan halin naki. Ke ba kin san ke ce farin ciki na. Idan kina kuka ina hankali zai kwanta. Tumun dare, discommoding, disappointing, debilitating, enervating, exasperating situation and perishous devastation. Tumundari, which caused him heartbreak. Tumundari, who is to be blamed and why to be blamed. Tumundari, Bacci Multimedia present a Tata Danbalas movie. Tumundari. Aminu kuma me ya same shi? Dama kin sami ni bashi da lafiya ne? Maganar mai tsawo ne. Ina yake me ya samu Aminu? Gaskiya ne ba. Tumundari, story, Bello BSD, producer, Tata Danbala Bacci. Tumundari, screenplay and directed by Kani Yombi Bashos, Aliyu Muhammad Hanas. Tumundari. Na yarda da hankalinta kuma na yarda da tunaninta. Mai mahimmanci za mu tattauna da ba za mu iya yin ta a nan ba. Ina tana da muhimmanci sosai. Kawai ki ɗan bani dama. Yana kake son da baka dama ka keɓe da ni bayan ka san ni matar aure ce. Yaran Allah abinda zamu musu ku bi su da addu'a. Duk wani abu da kika mun na riga da na ce miki. Lallai za mu yi wa juna ɗore. Tumundari. Da jikin yaran nan. Au me kuka masa wanda yake har ya shiga wannan yanayi ya kamu da wannan cuta? Dokta wace da cuta ne? Gaskiya ya kamu da cutar bugun zuciya. Tumundari.